ka kanun budurwa ta zame tilo. Sorry guys. Na mata mun ga muku ba. Ai ne fadda din budurwa ta. Ba. Budurwa amma a bani shawaran me kamata kai mata mu da muka ga mu da muka gayyace ka fatin budurwa. Wanda yake ce ka kai mata jaki ko ka kai mata. Waalaikum salam. Wai ni. Abdul Karim. Lafiya kalau kaga mu wankin naka kuwa? Na gama ma jima da gama ba. Yawwa ka ake so. Wata tambaya ce na zo da ita. Allah ya sa na sani dan nan. Yawwa. Daman tambaya nake ne kan yau zan je birthday din budurwa ta ba me ya kamata in kai mata. Yaro birthday? Ba wallahi birthday. Kai yaro, menene kuma birthday? Ba san birthday ba? Ai abu ne da ake sana murnar zagayowar haihuwar shekara. Ya kala yarinya take? Babbara ce, doguwa ce, ga dogon hanci, ga gashi, ga iya wanka baba. Baban ta wuce su manta gayu take a guri baba. Yanda za a yi yaro? Sai ka faɗa baba. Zan baka salula. Yawa. Samun nan ba ta tukunna. Sannan ka shiga gida ka je cikin akwatina ka ɗauko hotona ka kai mata a matsayin birthday ɗin da za ka kai mata.